Assalamu alaikum. Wata sabuwa ɗazu bayan sallar juma'a wagga aka sako ta daga can Yamai. Allahu akbar. Cani ya karya record. Wannan sabuwa ce daga wajen Cani ta taho, daga can birnin Yamai ta taho, wadda ba a taba ganin ta ba a Afirka. Cani ya kafa wani tarihi yan uwa. Dan mai abu ya rantsi mara abu ya rantsi. An bude sabuwar ambassade na America a cikin birnin Yamai. Jakade ambassade da ake turawa America ta bude sabon ambassade ɗinta, ta turo sabo, an kawo shi America, an kawo shi Niger daga America, ya zo kuma a Niger zai fara aiki. Ina gizo ke saka. Cuba ta bude sabuwar ambassade ita ma, ta turo jakadan ta kuma ya zo a birnin Yamai zai yi aiki. Jiya Cani sun kulla alaka da Iran, yarjejeniyar tsaro ta soji tsakaninsu da Niger, kuma yanzu an ce America ta zo ta buɗe ambassada a Niger. Cani ya haɗa wani babban turki, wani garke, kura da zaki da damusa da giwa a cikin wannan garke. Cani ya ce a zo a yi tafiya tare. Mai abu ya rantsi mara abu ya rantsi. Jama'a duk inda ka ga Iran, to in America ta zo wajen sai an shiga takon saka, kuma bayan ta za a yi wannan tafiya ta ɗore ko kuma a ci gaba da tafiya tare. Duk inda kaga Cuba in America za ta zo, nan ma ba wurin zama, sai an dinga hararen tuwon kishiya za a dinga yi. Zama ne wanda za a dinga yi zaman doya da manja. Wannan tafiya duka Cani ko CNSP suna nuna ma duniya ne cewar da America da Europeans lalle fa cewar incin nan suke nema, in kuma sun samu inci to dole ne a dinga ganin suna irin haɗin gamin gambizan nan da ake yi. Wannan shine gamin gambiza. Wannan gamin gambiza da ake yi, a ga an kulla alaka da Iran, kuma a ce America ita ma ta zo a kulla da ita, kuma Cuba ta zo a kulla da ita. Wannan shine gamin gambiza. Jama'a, duk wanda ke cikin mulkin siyasa ko demokrasi ko mulkin turawan yamma, ba ta yanda za a yi America ta zo ta zauna sai kuma ka kira Iran. Wannan America ba za ta yarda ba, sai in kun shiga kawai wando guda da ku da America ta ga an buga bayan da za a yi da kai, to dole ta zo ta zauna da kai. Cuba babban makiyiya ce a wajen America, su ne uwa ba da mama game da revolution garin Fidel Castro, su ne wanda suka daure ma South Africa gindi ta samu inci, suka kama ma Robert Mugabe, su ne ma suka kama ma Africa gabaki daya, suka dafi duka. Cuba ita ce uwa wajen ba su goyo, wajen goya su akan a zo a nemi inci. To kuma yanzu Cuba ta zo tana nan cikin Niger, kuma America ta dawo ita ma tana cikin Niger. Dan haka wannan tafiya gamin gambiza da CNSP ta yi, muna addu'a Allah ubangiji ya sa a warware lafiya, Allah ya sa a tsira. Wani tarko ko wani shiri da nake ga Cani yana yi, Cani ya ce turawa sun mai da baibayi, wannan igiyar da suka raga Cani ya dawo yana ta dabaibaye turawa da ita, yana ta gamo su, yana kara gamowa, shi ma sai ya rama da baibayen nan da suka mai, sai ya zo ya rama wannan da baibayen, ina ganin alama. CNSP ta bude ambassade ta ba da dama wa America ta zo ta bude sabuwar ambassade. Cuba ta zo ta bude, Iran ita ma ta bude. To yanzu takaddamar da za a shiga tsakanin Iran da America da Cuba, kowanne mutum idan ka gani yana yi alaka da Africa, akwai shawarwari da yake dauka, akwai shawarwari da ake bashi. Ita kuma America in kaga ta zo tana alaka da Africa, tana sa ido ne kan tafiya da al'amarin mulkin wannan kasa da arzikin wannan kasa. America ta dawo dan ta ƙara sa ido, ta tabbatar wa kanta cewa shin yaya magana uranium din nan, tun da dai Faransa ta koma can baya tana ta harare ta kasa shigowa, to yanzu tana nan tana sa ido, tana ganin yaya ina za a kwana, yaya ne ina za ta kwana. Har yanzu na gaya muku takaddama tsakanin Faransa da Niger tana kokarin ta kawo ƙarshe, amma America ita kuma tana dubawa yaya ne za yi, yaya ne za a yi kan wannan uranium ya kubce daga hannunsu. Dan shi ya sama da kansu wani lokaci a America a cikin majalisar su suka bada shawara cewa kada a yarda fa a yanke alaka da Niger, kada a saki a tabka kuskure. Yanke alaka da Niger America in ta saki ta yi shi, wai babban kuskure ne da za ta yi regretin, za ta yi da na sani, ta dawo ta yi kuka, ta ci yaka, za ta ci yatsa, za ta fada kogon da na sani, za ta dawo tana ganin cewa yaya aka yaka, dan tana yanke alaka da Niger kuma ta shiga babban matsala. Rasha za ta shigowa gadan
da haka America sun dauki wannan shawara ba za su yarda su yanke alaka da Niger ba, za su dawo a zamna. Sai mu ce muna addu'a ubangiji ya Allah bayyana da wannan gaskiya al'amari. Mu dai muna tafiya muna bincike masana da mailmanta menene al'amarin yake tafiya. Yanzu kuma masana sun ce a sa ido a gani, amma wani babban tarko ne da cani yake ma turawan nan, wanda su ma turawan ba su san cani ya iya wanga tarkon ba. Sun dauki shawarar wannan dan majalisa su America da suka dauki shawarar suka ce kar su yarda su yanke alaka da Niger. A majalisa fa America suka zo suka yi taro akan Niger kawai, a yanke alaka da Niger, a kwashe kaya a tatkomi saboda cani ya musu wulakanci, ya kori sojojin su, ya rihe musu kamfani, ya ce su hita su bar kasar. Dan majalisa ya tashi mai hangen nesa mai ilimi da ake ji da shi, ya ce kar a saki ayi wannan kuskuren, dole ne a je a lallabi CNSP a zamna ayi alaka yanda suke so a zamna da su. Rasa Niger babban matsala ne ga America da Europeans. Allah ka ba mu sa'a da rabo, Allah ka taimaki CNSP.